Me ya faru ina tunani mai daɗi zaka zo ka takura min dan Allah. Yanzu aka faɗa a rediyo shinkafa kwano ɗaya ta dawo 250. Aboki na za ka da wannan tsohuwa akwatin haka? Da kasuwar sota yanzu kayan lefe ne a ciki. Kai daga cewa abinci ya sauko hike na yake ta aure za ka yi? A to da mun bai hana na auren kayan abinci ne suka tsara yanzu sun sauko aure na gobe ko zo ko kar ka zo wasu da wasu da ni gobe zan yi aure. To Allah ya sa. Yanzu tsabu wulakanci dan kai sabon aure tun ɗazu nake buga kofar gidan sai aka to yanzu ma abin da yasa na fito kayan abinci na ne ya kare zan je gurin wada in so shinkafa kwano 4. ya kana zaka siyo shinkafa kwano 4 kuma na ganka da 1000 a hannu kai baka sani ba shinkafa ta sako in ji waye mun haɗe da sadi yake ce mun shinkafa ta sako kwano 250 kawo kwano 4 1000 kenan to ƙarya yake yanzu shinkafa kwano 1 naira 1000 ina matata tana cikin gida. To dan Allah zan baka sako ka gaya mata abincin safe da na rana ta je gidansu ta ci ni zan yi kokari in nemo daren.